tun da asuba na fito ne ma gani ɗan ce wani na gidan nawa ma gaba ɗaya naman naira 50 nake so siya na kasa sayan naman naira 50 bari sai mu shiga gari mu gani ko Allah zai ba mu na ɗan ce wani ko 1000 ne ba amma gari yanzu wallahi ya Allah ta yi yawa duniya kowace mace ka je wajenta shikenan ita ba ta da sai dai a gida ne Allah biya ya gari ya yi wallahi tun daga can ya na to kwana ina sai alheri tun daga can na to ina ta faman su da dai ina da wani barkata ina tafiya ni dai ina magana bai ba wata ce mun tana so na Allah na samu na kokarta zuciyata na karbi soyayyarta kai da na je gidan samari sun fi 10 suna jiran layi ni ka gani ma ta nake na huda wallahi na shiga na saya mata waya ta burin kwaila na ce ta bani ta hana ni a gaba na ta mata kozo ta ci sikirin kai yanzu zo mu je kai rakanin ci ubanta inna lillahi wa inna ilaihi gare mu salamu alaikum babban mutum ya ina lafiya ala wallahi ya fara aiki lafiya kalau lafiya kalau ya kowa da kowa wayyo wayyo rabo na da 50 na haba ma tun azuban farko tun azuban farko tun azuban farko nake nema zagaye nake yi kan naira 50 ma naira 50 ta gagare ni na garin kwakin rana ma ban samu na ci ba haba ma to me ke faruwa ne la inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya kake da mutane da ma inna lillahi wallahi na ya ce ma wallahi wala sai ka yi da mutane wallahi sai ka yi na ya ce ma da ga da lamarin wallahi kan duba ubanka ya kai